mun aka tura wanda irin sun tsufa haka nan sun tsofuwa ya tsofofi wanda kawai su sai muka sa su a gaba suna wucewa kan muka fara bullet muka fara harbi su muka ringa kakkashe su muka kakkashe shi na wannan lokacin ma da aka kashe wannan shi sarkin yaƙi kanar din nan shi na sannan gurnet ne muka yau kwana biyar ne sun kashe kanar yau bai dare ba kanar din kwana biyar ne yau bai dare ba shi a wancan daban ne wancan wannan laftana kana ya na san shi wanda aka da kiga wancan bidiyon nan wannan matar shi tana kukan nan ba har bidiyon shi ma abin da an tura mana an tura muku bidiyon na shi duk abin da ake yau a ce wani abu ya fara mai ba ta mozara duk abin da zai fara mai dubu to za a tura mana ta ce to wani ba ga abin da zai ok kai za a tura akwai wanda yake tura ni wannan irin mai soyayya shi ne shi zai tura mana kana kan zane na yana ina dama mai dubu yake yau kai da mai duguri zai ne ce wane fa za a kawo fada amma shi ma soja ne soja ne na bara ke mai malari mai malari bara kudi du salarin alanguro kanye karin alanguro na rin yawa salarin irin salari za a biya mu yaushe me yake 100% ok kudin da ku za ku ba shi 100% na ku 100% na shi ok shi yanzu yana ina mai sunan shi wannan barak ne yake mai malari barak tun yake shi shahar an gune zan kura gune zan wacce baban shi yace wasu je su kashe shi amma na ganin da an